ga dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gida ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Ƙarya ne dun lalaci ne ga wanki na ma baki mun ba. Dubi zanin madiya ko da kamar ba ran sai mata shi ba. Wai ne kam yawa ya taba ka za ka katse sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmina. Saboda mugunta bari waccan har igiyar guga kika kyale sai da ta shaƙe wuyan ragona. Dan Allah mai gida gyare ne akwai wani lissafi a gabana. Lissafin nan naki na banza tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina. Ai kai dan yan ba bakin ba ban ga mene zan zaga ba. Daga zuwa ga surutu duka watse min kajina. Ai dama haushin ki nake ji kin taba kushe karin hulana. To ki bani abinci na ni in ci bana san surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki a guna inda kin girka mini baza. Amma buhun nukan ainau ne ba a cikin ƙwarya kika kai ba. Don Allah kalli miyan nan baba kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta tasha in sauyo. Karin aure ya kama ni sai na yi shi a wannan sati. In ka ga dama ka yi shi yanzu ai ba za na hana ka kayo ba. Kika samu kudaden nan ne in ce ba za ta kika je ba. Babanmu ne ya aiko man so in yi sana'a ban nema ba. Dama kai ne niyyar baiwa amma yanzu ba zan wannan ba. Yanzu a ce dai mamar kaltumakin guje aikin samun lada. Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba. Dan Allah ka ji mun wani zance ku mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din inda ma na ma lura tana da kusun bikin ga ko ba zancen a yi aure da ma ban mata alkawari. Dama ne can na sani ma in aure miji mai kushe abinci. A'a matsalar daga baki na ne ashe balla shi miyar sosai ba. Tun sawun farko da na kai shi na ce ba ki yau kauran magi ba. Ko ta yi daɗi ko mata yau ba. Azuma na so in sayo miki lalle canji na ɗin ne bai kai ba. Kamar lallen ka kawai ba na so ban tilasta ma ka saya ba. Ha in je in boye kuɗi na sannan in tafi dai surfe na. A ban nan sulfa dan likitoci na faɗakarwa ba a san wahalar mai juna. Nemi kujera ke ya zaman ki kar da ki girgiza shalele na. Annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba dan ni aikin samun lada ban ɗauke shi abun wasa ba.